Allah ba su fi karfin ka ba. Ya Ubangiji Allah ka hana su kwanciyar hankali. Allahumma amin. Allah abin da ake yi wa ƴaƴan mutane Ubangiji Allah ka sa a ɗebi ƴaƴansu. Amin. To labari da ɗimi-ɗimi a halin yanzu shine Brekete family fa sun sake wallafa wani taro ko kuma mu ce wani shiri inda suka wallafa a shafin su na TikTok da ma sauran kafafen sada zumunta. Inda aka ga wata mata ta zo ta goyi bayan Hamdiya Sidi kan rashin adalcin da aka mata, sannan kuma sun yi gagarumin addu'a wa gwamnatin Sokoto da ta jefa al'umma da kuma wannan yarinya Hamdiya Sidi halin haula'i. Wannan addu'a dai da aka gudanar, an gudanar da shi ne a Brekete Family Program ɗinsu da suke gudanarwa Brekete Family. To anan ne wannan mata da ta zo ta ja wannan addu'a, inda ta roƙi Allah duk waɗanda ke da hannu saka talakawa cikin halin haula'i, cikin halin kidnapping, halin matsin rayuwa, halin yunwa, halin shiga bala'i, to Ubangiji Allah ya mayar musu kansu. Sannan kuma waɗanda aka sace da waɗanda aka ci zarafi, Ubangiji Allah ya rama musu, Allah ya saka musu waɗanda aka zalunta. Shine wannan addu'a da aka ja a wannan gurin Brekete Family kenan. Sannan kuma daga ƙarshe a program ɗin an yi magana da dama, inda aka yi magana akan patriotism, wato kishin ƙasa, ka saka a ranka cewa aiki za ka yi wa ƙasa domin al'ummanka ne ba wai iya kai kaɗai ba. Lalle Brekete Family sun yi magana kan kishin ƙasa da ya kamata wasu abubuwan bai kamata ana jin tsoronsu ba, ya kamata in an yi ba daidai ba a fito a faɗa, a ɗauki mataki da sauransu, saboda in ba haka ba ba za a taɓa gyara ba. To ma sauraro ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna min following. Neman wa haƙƙi. A'a, wa ina zuwa. Take neman wa haƙƙi. A'a, wa ina zuwa. Inna zaki san dabbobi ne mutanen nan. Mu ne ƴan gudun hijira, wannan ƴan gudun hijira da ke zama. Ina zuwa. Zaman lafiya ne yasa kuka zama ƴan gudun hijira? Yaƙi ake yi kuka zama ƴan gudun hijira? Ka ji dabbobi aladu. Ba dabba ma irin wannan tsohon yarin nan. Me garin nan tsohon banza. Gungumi. Munafiki wai har da shi a cikin wannan magana, bayan shi yasa yarinya ta mishi wannan abu. Wannan wani irin zalunci ne. Allah ya sa su dauke shi. Ina so in yi wata. Allah ya sa su dauke shi. Amin. Ina so in yi wata addu'a ordinary. Ya Allah, waɗannan mutanen in sun fi ƙarfin mu Allah ba su fi ƙarfin ka ba. Ya Ubangiji Allah ka hana su kwanciyar hankali. Allahumma amin. Allah abin da ake yi wa ƴaƴan mutane Ubangiji Allah ka sa a ɗebi ƴaƴansu. Amin. Abin da ake wa matan mutane Ubangiji Allah ka ɗora wa matansu. Allahumma amin. Ya Rabbil Izzata abin da suka yi wa yarinyar nan, ya Allah mutum ka dinga firgita shi ko da yana bacci ne. Allah ka saukar musu da masifa da bala'i. Amin. Allah bala'in da suke so su gani akan wannan yarinyar Allah ka maida musu kansu. Amin. Hamdiya muna tare da ki. Abin da mai gida yake faɗi a kullum, ga musamman ma abin da yake damun shi na arewan nan a farka a dinga gyarawa, to ga irin abin ya fara zuwa. Sake da muka yi muna kuma jin tsoron abin da bai kamata mu dinga jin tsoro a cikin wai idan abu bai zo gidanka ba, a'a kawai bai dame ka ba, za ka yi shiru kawai saboda kai bai zo gidanka ba. To Allah ya wade da irin wannan abin, kuma in ba mu farka ba a haka za a ci gaba da raina mu. To daga ƙarshe dai muna kira ga hukumomi, shugabanni da duk wani babba wanda yake jan ragamar al'umma, wato shugaba, in dai kai shugaba ne na al'umma, to ya kamata ka saurari abin da Brekete Family suke gudanarwa, saboda an ne zaka ji ainihin gaskiyar abin da yake faru a yankinka, a ƙasarka da kuma garin da kake mulka. Saboda halin da arewa ke ciki yanzu, wallahi tallahi sai dai Allah. Muna dai fata Ubangiji Allah ya kawo mana sauki, amma ya kamata shugabanni su dinga sanin cewa fa in babu nan akwai kiyamar Allah. Lalle in baka yi abin da ya dace ba, ka bar al'umma suka shiga wani hali, suka ji jiki a duniya, to a lahira fa kai ne zaka ji wannan jiki. Saboda duk wani shugaba in dai ka taɓa mulkar al'umma, mulkin da ya ansa sunansa mulki, to a ranar lahira a ɗaure zaka zo. Adalcinka shine zai sunce ka a gaban Allah. Ranar da babu cin hanci, babu kotun da babu alƙalin da zai ɗaure maka gindi, ko ka saci kuɗi ko baka saci kuɗi ba, ko ka yi abubuwan da bai dace ba kwata-kwata, a wannan ranar babu wanda zai cece ka, halinka ne zai cece ka, sai adalcin da ka yi. To ya rage naka, in mutum ya ga dama ya bi Allah, in bai ga dama ba ma kare bi Allah. Tsananin wahalan a duniya ne, za a je lahira kuma a nan Allah zai hukunci na adalci. In mutum na son ransa da lafiya ya gyara tun yanzu, in kun baya son ransa da lafiya ya ci gaba, akwai ranar ƙin dillanci. To masu sauraro kar kuma ta ku danna mini following, liking, comment da share. Nagode.